Ali Nuhu, tauraron da ya kafa tarihi a cikin duniyar fina-finan Hausa. Akwai sunaye da dama, akwai jarumai masu fitowa, masu shuɗewa, masu dawowa, amma akwai guda ɗaya da ya tabbatar wa duniya da cewa tauraro ba haske kaɗai yake ba, tasiri yake yi. Wannan shine Ali Nuhu, tushen ladabi, garkuwan Kannywood, kuma ginshikin da ya kafa tarihi tun kafin wasu su san hanyar masana'antar. Ba wai kawai jarumi bane, ba wai mai bada umarni bane. Ali Nuhu alama ne, alama ta ƙwazo, alama ta aiki, alama ta mutunci da kamala. A cikin shekaru da dama ya ratsa zukatan mutane, ya zana labarai da suka bawa Kannywood tushe, ya nuna cewa shahara ba ta kan fuska take ba, akan halaye take, akan aiki, akan tasirin da ka bari a zukatan mutane. Ga matasan masana'antar, Ali Nuhu tamkar makarantar rayuwa ne, inda kowa ya zo ya koyi hikima, ladabi da yadda ake gina suna ba tare da ka rusa kima ba. A yau idan ka ambaci Kannywood, dole ka ambace shi, saboda tarihin masana'antar ya kunshi labarinsa, kuma labarinsa zai ci gaba da tafiya fiye da shekaru. Ali Nuhu ba jarumi kaɗai ba ne, tauraro ne, jagora ne, misali ne, kuma hasken da zai ci gaba da haskawa har zuwa ƙarni mai zuwa, insha Allah. Wannan na zo muku ne daga Umdaz Online TV tare da ni Abba Hassan.